in kun shiga WhatsApp business in ku sai ku danna setting. Kuna shiga ku danna setting ba sai kun yi searching komai ba, ko meta verified gashi nan ba sai kun yi searching ba, za ku ganta. Duk wanda ba su ganta ba to ba su da ita ne. Amma kuna shiga setting ko Android ko iPhone za ku ga meta verified, sai ku danna wajen meta verified din. In ku danna sai ku ɗan yi scrolling down sai ku ga get business premium nan sai ku danna shi. In kuka danna shi ma zai buɗe, sai ka ɗan scrolling down ka ɗan ga continue ɗin nan sai ku danna. Masu Android suna danna wannan continue ɗin zai kai su inda za su sa nambobin kan ATM card ɗinsu. Su kuma masu iPhone sai sun wuce inda za su sa iCloud password ɗinsu. Su masu iPhone kenan. Masu Android kuma suna danna continue ɗin nan ya wuce zai kai su inda za su sa card details. Yauwa to nan gashi nan ya wuce. Nan sai ka sa card number. Nan expiry date ɗin da yake jikin ATM ɗin, wannan nambobin guda uku, nambobin expire date. Sai CVV su kuma nambobin da suke bayan ATM card ɗin naku wanda za ku sa. Sai ku sa. Kuna sa kuka danna done zai wuce. Za ku ga an ce successfully an ɗau kuɗin daga kan wannan ATM ɗin. Visa card ko Mastercard na faɗa muku ake amfani da shi. Sannan in ka shigo daga farko dama za ka canja profile name. Profile name shine wanda in za ka installing WhatsApp kake sawa. Kake sa name ɗin nan, profile name na kan WhatsApp ɗinka wajen hotonka. Yauwa sannan abinda za ka yi amfani da shi in ka danna nan ya wuce, za ka ga inda za ka sa sunanka to Botes card ɗin da za ka yi amfani da shi. So sai ka sa sunan Botes card ɗin a wannan wajen profile name ɗin. Sannan Botes card ɗin da aka yi amfani da shi, sunan da yake kan Botes card ɗin in ka wuce inda za ka biya kuɗin nan zai kai ka inda aka sa suna, sai ka sa still sunan da yake kan Botes card ɗin. Kana wucewa kai dan yi cike duk portal code ne za ka gani, za ka cike address da sauransu. Sai kai searching portal code na state ɗinka za ka gani sai ka sa. In ka sa nambobi ne za ka gani sai ka sa. Idan ka wuce zai kai ka inda za ka sa hoton ID card ɗin naka, government issues ID ɗin. Kawai sai ka danna government issues ID ba business wire nan ba, za ka gan shi a ƙasa. Shine a ƙasa na biyu, government issues ID za ka danna. In ka danna ka wuce zai kawo ma inda za ka sa international passport ne ko driver's license ne ko national ID card, sai ka danna wajen national ID card. In ka danna national ID card to ba NIN za ka sa ba, ba nan katin na NIN da ka sa ba, a voters card da ka sa. In kuma baka da voters card za ka iya sa international passport ko driver's license. Duk dai baya ɗaukan dai abu mai leda, sai plastic ID card. To musamman dai voters card muke amfani da shi. In ka sa voters card ɗin ka ɗau hoton voters card ɗin, ka ɗau bayan voters card ɗin duka za ka gani, front za ka ga back. In ka shiga front sai ka ɗau hoton gaba, in ka shiga back sai ka ɗau hoton bayan, sai kai submitting. In kai submitting za ka ga sun ce za su yi reviewing, za su yi verifying ɗinka in 48 hours time ko in 3 days time. To kawai sai ka bar shi a nan ka riga ka yi submitting ka gama. Yauwa.